بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد bayan godiya malam ɗaukaki sarki da ya ƙara nuna mana haɗuwanmu a wannan waje mai albarka wannan markas ko kuma zaure ko mu ce majalisi da muke karatu kamar da muka yi alkawari kuma cikin ikon Allah ya ba mu lafiya to muna roƙon Allah ya ci gaba da ba mu lafiya mu ci gaba da yin wannan karatu kamar da muka saba kuma muna roƙon Allah ya karɓa daga gare mu kuma Allah ya sa wannan karatu da muke yi muna yi ne saboda shi kuma Allah ya amfane mu da abin da yake ciki kamar da muka faɗa mu fara da littafin nan na matnu ibni ashir wanda ake al-musamma wanda ake kiran shi asalin sunan littafin shine al-murshidul mu'in ala daruri min ulumiddin al-murshidul mu'in ala daruri min ulumiddin wato al-murshidul mu'in shine wannan mai shiryarwa wanda zai taimake ka ala daruri min ulumiddin wajen fahimtar abubuwa na lalura na ilmomin addininka kaga kenan ashe littafin nan littafi ne wanda kusan yake kan kowa tunda ana maka magana akan ad-daruriyat ne ana maka magana akan ilimin da ya zama lalura akan ka dole ne ka san shi haka nan ba ana magana a babin a'a ni akramaka Allahu ne ni kaza ne ni kaza ne a'a irin wannan ulum din sun shafi kowa ne sun shafi duk wani musulmi a ce alal aƙalli ka san waɗannan abubuwan da za mu faɗa a cikin littafin nan alal aƙal sawa'an duk ɗaya ne kana son ka zama malami kana son ka zama ɗalibin ilimi baka son ka zama malami baka son ka zama ɗalibin ilimi to wannan abubuwan suna kanka tunda an ce alal daruri min ulumiddin abinda suke na lalura na dole na wajibi akan al'amuran addini na ilmomin addini to shine zai taimake ka wajen ka fahimce shi ka gane cewa kenan ashe kusan zaka ce wannan ilimin zamu koya a ciki fardu ayin ne fardu ayin ilimi kashi biyu akwai fardu ayin akwai kuma fardu kifaya to wannan kaman kai ka ce fardu ayin ne muke koyo fardu ayin shine farilla da ya zama wajibi akan ɗaiɗaikun mu kowa dole ya sani fardu kifaya kuma shine farillan da ya zama in wani ya koya ya iya to ya soke ma wasu to wannan littafin da kuke gani shi matnu ibn ashir shine an fi kiran shi da haka amma dai sunan shi cikakke shine al-murshidul mu'in ala daruri min ulumiddin to littafi ne wanda yake kai ka ce matsayin shi kamar matsayin ahalari ne misali to amma shi an yi shi ne a nazam shi an yi shi ne a wake amma yadda ahalari ya shahara shi ma haka ya shahara wa in kana ba a cika karanta shi sosai a Najeriya ba mun fi karatun ahalari sama da muke karatun shi to kai ka ce amma shi yana sama da ahalari ne kaɗan saboda ahalari a farkon shi an fara da imaniyat aka zo aka shiga cikin abin da ke da alaka da amradul kulub abin da ke da alaka da gyaran zuciya kenan a cikin ahalari in ba ku manta ba ai ya ce tasihu imanihi sai zo aka yi maganan tuba aka zo aka kawo maganan amradul kulub yawwa to ya wajaba mutum ya bar duk abubuwan da suke da alaka da riya wal kadhib da sum'a da sauransu ya kawo wannan amradul kulub din muna ahalari kenan to kaga a can gaba kuma sai ya shiga magana akan tsarki ya ake yin alwala da sauransu ya zo ya shiga magana akan sallah sai ya faɗaɗa kuma a babin rafkanuwa to sai ya tsaya a wajen to kaga ahalari zaka iya cewa an yi magana ne akan na farko imaniyat ɗan kaɗan yake ce tasihu imanihi sun marifatu ma yuslihu bihi farda ainihi ka ahkami salati wa taharati wa siyam to kaga wannan yayi magana akan na farko gyaran imani sai ya zo magana akan amradul qulub sai kuma yayi magana akan dan amradul qulub sai daga baya kuma zai shiga bayani akan me yake da suna akan fikihu tahara da kuma sallah kawai sai tsaya wajen to amma kaga wannan shi kuma ya wuce haka tunda shi yayi magana na farko akan shi ma imaniyat babin farko da ya bude akan akida ne sai ya zo ya bude babi wasu mukaddimat ma masu dan yawa sai kuma ya zo ya shiga bayani akan fikihu da ya gama kuma sai magana akan at-tasawuf kaga wannan abubuwa da shi ya dara ahalari yana sama da ahalari kaɗan wajen scope in shi da abin da ya kunsa
wannan kenan. Haka littafi ne kuma wanda yake shahararre. To kafin nan mu shiga, ya kamata mu ɗan bayani kaɗan akan shi malam wanda ya littafi, in ana ce mishi Sheikh Al-Allama Abu Muhammad Abdul Wahid Ibn Ashir. Shi wannan malamin mutumin ƙasan Maghrib ne, wato Morocco. Suka ce an haife shi a shekara na hijira 1990, ya rayu zuwa kuma 1042. Mutum ne wanda ya zama faƙihun ne sosai, kuma malamin fiƙihu ne, kuma babban malami mutafannin wanda ya game fannoni da yawa na ilimi, musamman abin da ke da alaka da alkira'at, wato kira'o'i na alkur'ani da kuma dabdin su da kuma yadda ake rubuta su. To ya yi fice a wannan wajen, da kuma ilimin nahawu da i'rab ya yi fice a wannan wajen, da kuma abin da ke da alaka da ilimin at-tawkid, sanin lokuta. Yawwa, mutum ne wanda da yake ba su da amfani da yawan agogo sosai. To idan mutum ya yi fice a wajen sanin lokaci, to shi ma daga cikin ilimin za a kirga a ce wani ya ƙware a ɓangare kaza. Kamar da kuma ya yi fice a ilimin arud, wato yadda ake sa wazan na wake, kamar da za mu gani a cikin tafin nan, tunda shi ma wazan ne ya yi. Haka kuma ya yi fice a wajen ɓangare na ilimi na alhisab, lissafi, da kuma alfara'id, ilimin rabon gado. To duk ya yi fice a nan, da kuma sauran ilmomi. Kuma mutum ne wanda yake az-zahid, mutum ne mai zuhudu kwarai da gaske. Ya yi karatu a ƙasan Morocco, tun daga shi asalin garin shi na Fas. Daga baya kuma ya fita, ya je ya yi karatu a wasu wurare, malamai kuma sun ba da shaida a kan shi. Don haka kai tsaye za mu shiga cikin tafin da malam ke cewa bismillahir rahmanir rahim. Ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wannan kamar da muka sha faɗi, al'adar malamai ne su fara da bismillah saboda neman albarka. Duk abin da mutum zai fara da bismillah. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wato kamar kana neman agaji kenan, cewa Allah ya taimake ka a cikin wannan abin da zaka yi in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Kuma yayi salati wa sallam wa ala alihi wa sallam. To yake cewa yakulu Abdul Wahid ibn Ashir mubtadi'an bismil ilahil qadiri. Yakulu Abdul Wahid ibn Ashir, wato wannan bawa Abdul Wahid ibn Ashir yana faɗi mubtadi'an bismil ilahil qadiri, yana mai farawa da sunan ubangiji alqadir. Wato in an ce alqadir shine idza sha'a fa'al wa idza sha'a tarak, wanda in ya ga dama zai yi, in ya ga dama kuma ya bari. Mai iko kenan akan komi, kuma mai iko akan kowa. To malamai sukan kawo wannan, sukan fara, me yasa ya fara da sunan shi? Saboda ba wai don a san shi ko don ya nuna kanshi ba, la, ba wannan ba shine dalilin ba. Dalilin sa fara da sunan shi shine saboda a san waye ne yake magana. Don malamanmu na masabar malikiya galibi gaskiya suna tsoratarwa ka ɗauki ilimi daga wajen wanda baka san ko waye bane. Kamar da suke cewa walam yajus tasahulun fil fatwa bal tahrumul fatwa bi ghairil aqwa. Cewa bai halatta ba a yi tasahuli, a yi sako-sako wajen fatawa. Suka ce kai ya haramta ma, yawwa ya haramta mutum ya karbi fatawa ba daga wajen wanda yake wanda an yi da ilimin shi ba. Wa kullu alimin fa dhaka urifa anil fatawa wal qada'i surifa. Duk wanda aka san shi cewa, kuma duk wani malamin da aka san cewa bai da tsayuwa a wajen karatu, to wannan akan kaurace daga gare shi wajen hukunci da kuma wajen fatawa. To don haka da shi suke fara su ce to wane ne, sai shi yake cewa wane ne, saboda a san waye littafin wa kake karantawa misali. Daga wannan babu aibi a ciki, hasan sai mu ce abu ne mai kyau. To sai ce alhamdulillahi allazi allamana, alhamdulillahi allazi allamana. Yace godiya ya tabbata ga Allah, godiya ya tabbata ga Allah allazi allamana, wadda ya koyar da mu. Don da yace alhamdu shine zikru kullu jamilin lillahi ta'ala ma'al mahabbati wat ta'zim. Zikru kullu jamilin lillahi ta'ala
ma'al muhabbati wat ta'zim, wato shine ambaton duk wani abu kyakkyawa akan ubangiji, duk wani yabo wanda yake mai kyau akan ubangiji, tare da girmamawa, tare da kuma soyayya, tare da so da kuma girmamawa. To shine alhamdu. Wa huwa a'ammu min ash-shukri, alhamdu kuma yafi fadi sama da ash-shukru. Yawa, alhamdu godiya, ash-shukru ma godiya, to amma alhamdu yafi ash-shukru fadi, saboda shi ash-shukru galibi kana yin shukur ne in yazo a bangaren alasarra'i, abinda in kake so ya same ka shine sai kai ash-shukur. Don ake cewa ana yin sujudu shukur, amma ba a kira shi da sujudul hamd ba, sai aka ce sujudu shukur, saboda shi alhamdu ana so ka gode wa Allah ne akan dukkanin hali mai daɗi da kuma maras daɗi. Amma kuma shi ashukuru galibi ana yin shi ne akan ainihin da yake mai daɗi. To kaga alhamdu ta wannan fiskan ya fi shi faɗin ma'ana kenan. To shi za ake cewa, shi sa ma addu'a yake cewa ai walhamdu ala kulli hal, annabi ke cewa walillahi abun nan walhamdu ala kulli, cewa mutum yakan yi alhamdulillahi ala kulli hal. Yawwa, ala kulli hal mutum zai yi alhamdulillah, kamar da suke cewa walhamdu ala kulli halin yuhmat, alhamdulillahi kamar da suke cewa walhamdu ala kulli halin yuhmat, cewa kowane hali ka samu gara da ka ce alhamdu. Don haka alhamdu lillahi ala kulli hal wa dawamul hali min al muhal wa na'udhu billahi min hali alin nar. Malamai sukan yi wannan magana, su ce alhamdulillahi ala kulli hal, sukan ce mun gode wa Allah duk halin da muka samu kanmu, mai daɗi da maras daɗi. Wa dawamul hali min al muhal, amma kuma haka sani dawamul hali min al muhal ba zai yi a ce ka dawama a cikin halin da kake ciki a rayuwanka har abada kuma kana kan shi ba, dole ka dinga caccanzawa, dole abu takwas su dinga samun ka, dole a samu sururun wa yusrun, dole wani lokaci kana cikin farin ciki, wani lokaci kuma kana cikin abin nan sururun wa huznun, dole wani lokaci kana cikin farin ciki, wani lokaci kuma kana cikin bakin ciki, wa usrun wa yusrun, wani lokaci kana cikin sauki, wani lokaci kuma kana cikin wahala, wa sakmun wa afiya, wani lokaci kana cikin rashin lafiya, wani lokaci kuma kana cikin lafiya, wajtima'un wa furqa, wani lokaci ana tare, wani lokaci kuma a zama za a rabu ba a tare. Don haka ba zai yi a ce dama dawamul hal a wannan minal muhal abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba dama. To kaga ina cewa kenan ashe shi ka dinga hamdala ma Allah shi wani abu ne wanda zai zama da'iman a rayuwarka kullum kenan ko da yaushe, kowane hali kuma ka shiga ciki. Shine suke cewa wa na'udhu billahi min hali alin nar, amma muna neman tsarin Allah daga halin yan wuta. Wannan kan muna neman tsarin Allah ba mu son mu shiga cikin wannan. To sai ke cewa alhamdulillahi alladhi allamana, mun gode wa Allah wanda ya koyar da mu minal ulumi, daga cikin ilmomi, ma bihi kallafana, wanda ya dora mana shari'a akai, wato wanda ya mana taklifi akai. To Allah shine ke koyar da mu. Fattakullaha wa yu'allimukumullah, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kaga ashe ubangiji shine ya koya mana dukkanin ulum wanda muke takama da shi, muke gadara da shi. To kuma daga cikin wannan ulum da Allah ya koya mana, ma bihi kallafana, wanda ya dora mana shari'a akai. Yawwa, kamar misali Allah shi ya koyar da mu ilmomi na yadda ake yin tsarki, yadda ake yin sallah, kuma ya dora mana, ya ce to mu bauta mishi da wannan ilmomin da ya koya mana. To ya ci gaba da cewa salla wa sallam ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wal muqtadi, wato salla wa sallam, Allah ya yi salati wato da kuma aminci akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alihi da kuma ainihin wato iyalan shi, wa sahbihi da sahabban shi, wal muqtadi da kuma attabi'una wanda suke bin bayan shi. To kun wanda sai ya salati kenan, ma'ana sallallahu bayan yayi hamdala yayi salati. Shi salatin annabi babban abu ne kuma salatin da yafi kowanne falala shine salatul ibrahimiyya, wanda zuwa cikin Bukhari da kuma Muslim. Suke cewa annabi sallallahu ka koya mana da ake yin inda ake yin sallama, ka koya mana da ake yin salati, sai ka koya masa wannan salati wanda ke cikin Muslim.
da kuma Bukhari. Babu salatin da ya fi wannan. Ko da wani ya zo ya yi ta dogon bayanai, ya yi ta surutu wajen nuna cewa salatin shi ko salatin limamin shi ko imamin shi ko shugaban shi fi wannan salatin, wannan ƙarya ce. Na ga ba na son faɗaɗa kan wannan, amma dai abin da ke so kawance shi ne duk yadda mai zakin baki zai zakin baki akan salatin imamin shi, wallahi bai kai salatin annabi sallallahu ya koyar ba. Babu yadda za a yi annabi ya koyar da salati wani kuma zai ce salatin wani ya fi na annabi sallallahu bare yi ba. In munasaba ya samu gaba da mu yi bayani akan wannan za mu yi, amma dai for now wannan dai nake ga shine intan bikin da zan yi. To salatin annabi akwai sirri a cikin shi. Suka ce in za ka yi addu'a yawa mafi karanci shine wannan sigan, amma kafin nan mafi karanci shine wannan sigan sallallahu alaihi wasallam shine mafi karanci. In kai wannan shi ma yayi, shine da mai zuwa cikin Qur'ani, zaka to shine mafi karancin salati. In kai na Ibrahimiya kuma shine shine kuma al-afdal. Wannan shine salati na ake ce mishi wannan sigatul ijza, sigan da yayi ya wadatar. Wancan kuma shine sigatu kamal. To shi salati idan mutum zai yi addu'a, yawa in mutum zai yi addu'a ana son ka fara bude shi da salati kuma ka rufe da salati. Suka ce hikimar da ke cikin wannan shine in kai salati manasa sallam, to ana sa ran Allah ya karba, tunda Allah ne ce mu mishi salati, shi ma yana mishi Allah ya ce mu ma mu'mine mu yi. To kaga tunda ana sa ran Allah ya karba, to ka bude addu'anka da salati, ka rufe da salati, sai malamai suka ce gaskiya abu ne mai kaman wuya Allah ya karbi farko ya karbi ƙarshe kuma sai ya ki karban sakiya. Haka in dai har ka samu farkon ka aka karba aka karbi ƙarshe, to karimcin Allah ya fi ƙarfin a ce zai hana ka sakiya. To wannan wani sirri ne na wajen yin addu'a, ka zo yin addu'a ka buɗe da salatin annabi. In ana sa ran Allah ya karbi wannan, sai ka sake rufe da salatin annabi, ana sa ran Allah ya karbi wannan, to Allah ba zai kuma ki karban naka na sakiyan ba insha Allah. Sai ya ce wa ba'du fal'aunu minallahi al-majid, wa ba'du fal'aunu minallahi al-majid. Yace to bayan haka fal'aunu yace muna neman taimako daga wajen Allah al-majid, wajen Allah al-majid. Idan an ce al-majid shine allazin taha fi sharafi wa kamalil mulki, shine wanda ya kai makura wajen ɗaukaka da kuma cikan mulki, shine al-majid. Yace to muna neman taimako daga wajen Allah al-majid, shine wanda ya kai makura, allazin taha fi sharaf wajen ɗaukaka, wa kamalil mulk kuma da mulkin shi ya cika. To muna neman Allah ya bamu taimako kan wannan. Sai ce fi nazmi abiyatin lil ummi tufit, a wajen wake waɗannan 'yan baituttuka wanda za su amfanar da al'ummi, fata wanda yake bai san komi ba, wanda yake jahili zai amfane shi. Amma wannan malamai suka ce wannan malam yayi tawadu'u ne da yace fi nazmi abiyatin, sai nuna kaman ba wani abin kirki bane. Abiyatin baiti 313 amma sai ya kira su da abiyat, kaman dan baiti 10 da karanta ko baiti 5. sai ce lil ummi wanda yake bai san komai ba, jahili. Amma malamai kuma suka ce littafin nan hatta malamai suna kafa reference da shi, suna kafa hujja da shi. Sai ka je zurfi kana karatu a cikin manya-manyan mutawwalat, manya-manyan shuruh, sai ga suna cewa ai malam ibnu ashir ma ya ce kaza, ai a cikin ibnu ashir an ce kaza, ana referring ɗinka back to this book. Kaga wannan ya gwada maka cewa kenan ashe wannan yayi tawadu'u ne. Wani littafi ne wanda zai amfani al'ummi kuma zai amfani wanda ma yake malami ba ma al'ummi kadai ba. To sai wasu maganganu anan yake cewa fi aqdil ash'ari wa fiqhi malikin wa fi tariqatil junayd saliki. Anan yanzu sai ya gaya mana kamar ya bamu table of content din littafin kenan, me littafin ya kunsa. Na farko ya littafin ne fi aqdil ash'ari wa fiqhi maliki wa fi tariqatil junayd saliki, akan aqdul ash'ari wa fiqhi malik da kuma tariqatul junayd as-salik. To bayani anan shine da yace fi aqdil ash'ari,
wato a babin da yazo ya kasa littafin ciki gida uku kenan. Kashin farko shine abin da ke da alaka da imaniyat tauhidi, to sai ya gina aqida akan aqidatul ash'ariyya. Kashi na biyu sai ya gina littafin akan fiqh, wato al-islam kenan. Wannan kashi na farko shine al-iman, na biyu shine al-islam kenan, kaga fiqhu kenan ai furu, shine sallah, azumi, zakka, aikin hajji. To sai gina su akan fiqhun masaban malikiyya. Sai na uku fi tariqatil junayd salik, abin da ke da alaka da al-ihsan, abin da ke da alaka da al-ihsan wanda wani lokaci suke kiran shi da at-tasawuf. To sai gina shi kuma akan tariqa, wato hanya ko kuma matafiya wanda na wannan malamin da ake ce mishi al-imam al-junayd as-salik. Zamu yi bayani akan wannan insha Allah a dunkule. To kun ga wannan abin da ya faɗa nan wurin shine littafin kenan. Farko shine al-iman wal islam da kuma al-ihsan. Al-iman inda ya gina shi akan tauhidin al-ash'ari, wal islam kuma ya gina shi akan tauhidi, a gina akan fiqhun malikiyya. Sai kuma al-ihsan ya gina shi akan fahimtan ko makarantan al-junayd as-salik. Kaman ka ce abin da malam yayi littafin akai, kaman ka ce hadisu jibril ne. Wannan hadisin da yake cikin arba'un hadisi na biyu din nan, babu wani hadisin da ya tattara musulunci kaman wannan hadisi. To akan haka ne ya dauko concept din hadisin ne ya dauko sai ya gina littafin akai. To dan iskalin da zamu samu a nan guda ɗaya shine da ya galibi abin da ke ciki na mu fara bai zai ce fi aqdil ash'ari, ya gina akan tauhidi na ko aqida na asha'ira. To wannan asha'iran wanda imam in wannan matafiyan ana ce mishi Abul Hasan al-Ash'ari, shine Ali ibn Isma'il, sunan shi kenan, amma da an fi kiran shi da Abul Hasan al-Ash'ari, amma sunan shine Ali ibn Isma'il, ɗaya daga cikin jikokin wannan sahabin ne Abu Musa al-Ash'ari, ɗaya daga cikin jikokin shi ne. To ya rayu shi kuma da shekara na 260 zuwa shekara na 324 hijiriya, ya rayu shekara 64 kenan a duniya. To a farkon al'amari shi wannan Abul Musa al-Ash'ari, shi Abul Hasan al-Ash'ari ya kasance ba mu'tazile ne a farko, yana tafiya a fahimta irin na mu'tazila. To amma alhamdulillah daga ƙarshe sai ya zo ya dawo ya bar wannan itizal din, ya bar wannan mazhabin wanda dama sun saba da mazhaban ahlus sunna wal jama'a, ya dawo cikin ahlus sunna wal jama'a. A ƙarshe zai haɗu da Imam Ahmad, wannan kuma dama shine Imam ahlus sunna wal jama'a. Imam Ahmad har yake cewa, shi da kanshi yake cewa yanzu kam ya komo kan akida ko tauhidi na salaf, kuma yana tare da duk abin da Imam Ahmad ya faɗa, shi ma kan wannan yake kai. Kuma yana littattafai da dama da suke da wannan shaida in a gare shi. To amma ta yi akwai sabon da ya faɗa a da wanda masabin ta ginu a kai, to ya saba da wasu daga cikin usul na ahlus sunna. To shi zaka dinga samun lokaci a ce maka ai asha'ira sun ci karo da ahlus sunna a wurare kaza. So ta yi waɗannan abubuwan da ya faɗa kafin nan ya zo ya koma, kafin ya haɗu da Imam Ahmad, dama ai yayi akwai usul da ya giggina wanda ya ɗora mabiyan shi akai, to su kuma sun yaɗu. Haka ba komai ne aka iya tantancewa aka fito da shi fili ba. To amma alhamdulillahi iya abin da aka kawo a cikin littafin nan, shi wannan bai saba da manhajin da ahlus sunna take kai ba. Haka shi za mu karanta la ishkal. Amma akwai wasu abubuwan da wanda ba ma shi ya kawo ba, wanda yan baya ne ma suka saka a cikin wato a cikin tauhid ko akida na asha'ira in daga yan baya suka saka, kamar su Fakhruddin Razi sun ƙara wasu abubuwa na philosophy wanda shi ma bai ma san da su ba ma. To kuma sun da dai abu ne wanda ke mazhab ne, fahimta ne, to kaga dole ya shiga cikin babin asha'ira haka da sauransu. To amma alhamdulillah duk abin da suka kawo na wadancan yawancin rudani in babu shi anan. Za mu kokari kuma in ma akwai wani rudani in anan, in ma mun ga wani, in mun ga dai tunda babu shi anan, za mu yi kokari kuma in mun ga bukatuwa na mu dan yi tanbihi akan wasu abubuwa dan kadan, to babu laifi za mu iya yi. Amma tunda dama maksudin mu ba karatun tauhidi bane zalla anan, don haka dai za mu karanta abin da yake nan za mu karanta shi insha Allah
biktisar, kuma mu yi bayani akan wasu abubuwa da suke daƙiƙ a cikin masaban asha'ira wanda shi ya kawo anan mu dai wato kamar shine tauhid da yake cikin kawaidi ai, kamar da mu yi kokari anan mu yi bayanin abun a gane. wani lokacin an ce maka asha'ira me asha'ira me abun ma me yake nufi, akan me suka ginu da sauransu. Za mu kokari mu dan yi bayani wannan saboda nan gaba in ka ji ma zaka iya gane su akan me suka doru kuma yaya ne ma suka gina abubuwan nasu. Dole shi zan faɗa a nan, amma idan mun shiga bayani akan inda ya fara bayani akan akida, to nan kuma za mu faɗaɗa insha Allah. Wannan kawai ɗan tanbihi ne don mu fahimci wannan ɗan satara'i. To sai ce wa fiqhi malikin, ya gina fiqihu kuma akan fiqihun malikiya. Fiqihu mazahibu ahlus sunna, a fiqihu mazhabobi ne guda 4 manya-manya, sai kuma aka yi karawa da guda ɗaya shine masaban zahiriya, shine sai zama na 5 kenan. Na farko masaban hanafiya na shi Abu Hanifa, sai malikiya na Imam Malik, sai kuma shafi'iya na Imam Shafi'i, sai kuma hanabila na Imam Muhammad, sai kuma zahiriya na Dawud az-Zahiri. To wannan sune zama guda 5 wanda suka fi zama shahara, amma sun ma fi haka, amma dai wannan sune suka fi zama guda 5 wanda suka fi shahara kuma al'umma ta karbe su bil kabul. To sai ya gina nashi, to shi sai tafi akan matafiyan malikiya, wanda ma malikiya shine tafi karfi a Afirka da West Africa da kuma North Africa, dama to shine dama tafi karfi ana, kuma shine mazhaban ahlul Madina a da kenan. Sa'annan kuma imamu Malik mutum ne wanda ya rayu a garin Madina, an haife shi shekara 93 bayan hijira, ya rayu kuma har zuwa shekara 179 bayan hijira, a shekaran shi 86 kenan. Kaga kuma ya samu falala na az-zamanu wal makan, ya samu falala na lokaci saboda yana cikin al-qurunul mufaddala, yana cikin wannan karnoni guda 3 wanda suka fi kowanne alheri. Sa'annan kuma ya samu ainihin wato ya samu falala kuma na gari na Madina, tunda annabi ya ce al-madinatu kalhir, annabi ya ce garin Madina kaman zuga-zugi ne, yawwa kaman zuga-zugi ne, ta nufi kabasaha, tana ainihin wato goge dattin da ke cikinta, yawwa. Sa'annan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan shi, annabi yake cewa yushaku an yadriba nasu akbada al-ibil sharkan wa garban yatlubuna al-ilm fala yajiduna aliman a'lamu min alimi Madina. Annabi ya ce an yi kusa mutane su fara buga hantan dabbobinsu, wato su fara tafiye-tafiye kenan, suna neman ilimi a gabas da yamma. Ya ce fala yajiduna aliman, ba su samu wani malami ba da ya fi sani sama da malamin Madina. Ƙala Sufyanu, sai Sufyanu Sauri yake cewa kanu, sun kasance, ya'ani at-tabi'un, wato tabi'ai, yarawnahu Malik, suna ganin cewa wannan mutumin da aka isharar na akan shi shine Malik ibn Anas, don ba a samu wanda aka mishi irin wannan abin da Annabi ya faɗa in ba sai shi. To wannan kenan. To a ƙarshe sai yake cewa wa fi tariqatil Junayd salik, sai kuma a tariqatul Junayd, shi wannan Junayd in ana ce mishi Abul Qasim al-Junayd bin Muhammadul Junayd al-Baghdadi. Shi kuma ya rayu ne a hijira tana da shekara 215 har zuwa shekara na 298. Kaga shi ma shekarun shojin 83 kenan a duniya. To wannan al-Junayd as-Salik din mutum ne wadda ya kasance bawan Allah, mutumin kirki, wanda malamai sun ba da shaida kyakkyawa akan shi. Shine suke ce mishi da sayyidu ta'ifa, wato duk wani ɗarika da ta samo asali, duk wani ɗarika to kowa suna yin intima'i ne zuwa gare shi galibi, yawwa, saboda shine ya fara sa waɗannan wato manhaj na tarbiyya na zuciya. Don haka mutum ne da bai da matsala. Duk malamanmu na sunna sun tafi akan cewa mutum ne wanda yake rajulun ne salih, mutum ne bawan Allah. Kuma sufancin da suka yi shi ake ce mishi at-tasawwuf sunni. Sufanci kala biyu ne.
akwai at-tasawuful haq, sufiya al-haq, shi ake ce mishi at-tasawufus sunni, shine sufiya na sunna. Wa huwa makamul ihsan, shine martaba na da ake ce mishi na al-ihsan. To wannan malamin mu da yawa na sunna sun koda ba su fito da ɗarikan su mai suna kaza ba, amma dai sun yi itirafi da shi, kuma aikin su ya nuna cewa suna yi. Misali kamar yanzu babban malami malam ibn al-qayyim idan ka karanta littattafan shi zaka gane cewa yana intima'i zuwa ga sufiya, amma sufiya al-haq, sufiya na gaskiya, as-sunni na sunna, ba na bid'a ba. Musamman ka karanta littafin da yake da alaka, kamar ka karanta littafin madarijus salikin, da kuma irin su hadil arwah ila biladil afrah, da kuma irin su wasful janna, nuniyan shi dai akan wasful janna da sauransu. Zaka ga duk yana magana ne akan gyaran zuciya da kwadaitar da kai yara kuma zuwa ga Allah. To duk akan haka yi littafin shi gaba, yawancin rubuce-rubucen shi akan irin wannan akan sufanci yayi. To amma shi bai damu da ashkas ba, bai damu da waye tara mutane ya buɗe nashi ɗarikan da sauransu. A shi wannan ba shi damuwar shi shine a kitaba ne yayi nashi, a rubutu ne, saboda kowa ya karanta, mutum ya aiki da shi. Don haka kokarin ya ra'ayi ka samu makamul ihsan inda muke da muka faɗa ɗazun ne. Don an tambaye Annabi sallallahu akan me al-ihsan, yace anta abdullahi ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi, baka ganin shi ashe yana ganin ka. To ya ra'ayi ka samu wannan martaba na al-ihsan din, to shine ake cewa sai kai wasu abubuwa na tarbiyyan kanka kafin nan ka kai zuwa ga wancan yanayin. To su waɗannan malamin namu na da sun yi kokari wajen tace wato wannan tarbiyya in kar a samu kurafat a ciki. Amma daga baya to gaskiya annasu fihi tara'iku, mutane sun kasance ɗarikoki ne akan harkan idada kaca minhum salihuna wa minhum duna zalika. Daga ciki akwai wanda suke kan daidai, daga ciki kuma akwai wanda suke duna zalika, ba su kan daidai. Don haka an ce as-sufiyya at-tasawufus sunni, to shine huwa ma kana mundabitan bi shar'i, shine wanda ya kasance ya dace da shari'a, walam yakhruj ala usuli ahli sunnati, kuma bai fita daga cikin usulin ahli sunna fil fiqh wal i'tikad ba, a wajen fiqh da kuma a wajen aqida bai fita daga cikin wannan ba. To wannan shine sufiya na ahli sunna, wanda yake sufiyatul haqq. Amma abin da ya faru shine da yake an zo an samu kurafat da yawa a cikin sufanci, to yasa aka ji malamin mu da yawa ma an kira sunan sufanci ma sai kai ka ga ma ba su so a ƙara kiran sunan, saboda suna ganin cewa ai ya jawo matsaloli da yawa na yan bid'a, sun zo sun kawo abubuwa kace a ciki. A'a, da abin da ya kamata a yi shine sai a rabe tsakanin zare da abawa, a ce to ga mai kyau din nan, ga kuma wanda yake mummuna. To amma saboda ko saddun li zari'ati ne, saboda saddu zari'a ne, a ture abin da zaka ce kawai duk an ce su wancan sai ga ana turewa ga baki daya. A'a, ba duka ne yake da matsala ba. Sufiya irin na su Al-Junayd As-Salik, da kuma wanda su Malam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya suka karantar da mu a cikin tafsiri wanda yake masu yawa, da za mu zo mu ji su in mun zo bayani akan babin shi na karshe na at-tasawuf in insha Allah zan yi lecture nake ga guda biyu kafin mu fara karanta abin da shi malamin ya kawo, don mu faɗi wanne ne take sufiya al-haq wanda ya kamata musulmi ya tsaya a kai, don ya samu wannan martaba na al-ihsan din. Don muna bukatan shi gaskiya, musamman a wannan zamanin tarbiyya ya lalace, abubuwa suka rikice, ana bukatar musulmi ya zama kusa da Allah. An tabbata ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To ana so samu wannan janibin shi ma. To za ka zamu wannan bayanin insha Allah mai tsaye a can. Shi yasa shi a cikin siru alamin nubala Imam Zahabi ya kawo maganan shi Al-Junayd As-Salik yake cewa ilmuna madbutun bil kitabi was sunna. Yace mu fa ilimin da muka samu na sufanci to yana haɗe ne da alkitabu was sunna. Man lam yahfaz alkitaba, yace duk wanda bai haddace alqur'ani ba, ko hadda ko kuma kiyaye shi, wa yaktubu alhadith, kuma baya rubuta hadisi, walam yatafakkah, baya karatun fikihu, yace la yuktada bihi, wannan bara ai koyi da shi wa wannan sune ake ce musu masu halakarwa, dan bid'a kenan daga cikin sufiya. Yake cewa a wani wuri sake cewa yace ilmuna ya'ni at-tasawuf, yace ilimin da muke nufin tasawuf din nan, yace mushabbakun bi hadisi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace shine wanda ya sarkafe da hadisin annabi. Duk abin da ba cikin hadisin annabi wanda aka shigo da shi, to yace ba nasu bane.
to wannan shine sufiyan da zaka ji malaman mu da yawa suna cewa in dai sufiya irin na Al-Junayd As-Salik ne wannan babu matsala, amma ba irin wanda yanzu ake yi da aka kawo kurafat da matsaloli malam, aka cakuɗa abubuwa, aka zo aka sa wani hakika, aka sa waye, ya zama kowane kullu man habba wa dabba ya zo ya shiga ciki ya kawo nashi abubuwan, har ma nuna maka cewa ga sun kawo su abubuwa da yafi na annabi ma, kama ce ga wani salati yafi na annabi, ga wani kaza. Wannan ba shine irin sufanci da muke magana akai, wannan magana akan sufiyatul haqq, sufiyan gaskiya wanda yake madbutun bil kitabi was sunna, wanda yake sarkafe da kitab da sunna. Amma wani sufiya ne za a ce maka gashi ga sufiya kuma a ce maka kuma ga wani abu kuma a cikin sufiyan kuma yafi na annabi, kuma annabi ya zo da irin abun, kuma a ce su kawo abun da annabi ya zo da irin shi kuma su ce nasu yafi na annabi. Wannan akwai matsala. Da kuma na son gaskiya kowa ya gyara, in mutum zai yi to yayi a iya yadda malamai suka saka, a kai da malamai suka yi to sai ya amfana kuma ya amfanar, amma ba a yi shi kawai haka kawai a sake babu tsari babu ka'ida ba. Za mu zo kuma insha Allah mu ji in mun zo karatu akan babin at-tasawuf, don ina da interest gaskiya akan wannan babin, ganin cewa yanzu galibi mutane sun an yi abusing in wannan bangaren, an yi abusing in shi kwarai da gaske. Mu kuma malaman mu na sunna su kuma sun yi watsi da abun gabaki daya, su can duk an samu extreme ne nake ga a both ends in. Mu malaman na sunna sun ki abun gabaki daya, sun yi bold da shi, su kuma waɗancan su kuma sun je extreme, sun wuce gona da iri. To da a samu wanda su kuma za su zo su tsaya a tsakiya mutawassit, su ce a'a kaza daga cikin sufiya yana da kyau, kaza kuma daga cikin sufiya ba shi da kyau, a guje shi. Me yake da kyau shine irin abin da su Malam Ibn Qayyim suka kawo a cikin Madarijus Salikin. So za mu kokari mu ciro waɗannan abubuwan da suka kawo a cikin Madarijus Salikin, mu cicciro su, da kuma abin da dan faɗi dan tarihin ma sufiyan ya ta fara, da kuma a ina daga ina ka fara samun matsala. Yawa kaga na su Al-Junayd tun daga karni na 215 in nan haka har zuwa lokacin su, har ka zo ma lokacin su Ahmad Zarruq, duk babu matsala. To daga baya ne abin ya zo ya gurɓace kuma shikenan sai rikici. To ya kamata a yi tunda na da'in ba matsala, me yasa bara mu duba daga cikin abin da ke cikin na da'in ba, mu ɗauke shi mu yi aiki da shi. Yanzu ka koma yanzu inda ran kai ka ƙarshen ba na so mu je ƙarshen littafi ne tun a farko, da zaka ga abin da shi Junayd yake faɗi abubuwa ne masu kyau da ya kamata mu ɗauke su mu yi aiki da su. Su ne kuma irin abin da yake cikin farkon ahalin da kake karantawa, shi ne fa su fi ma wani abu ba. To na gani mun karatun ya ɗan tsayi, za mu tsaya a nan. Tun da dama na fikiyo za mu dinga ɗan, dole time mu zai ɗan karuwa minti 20 ba, za mu dinga kai kaman ko minti 40 haka yanzu. Littafin nan mukaddima ne guda 5 aka yi kafin a fara shiga cikin maganar fikihu. Yanzu ya yi mana mukaddimatul amma, wannan shine topic mu na yau, mukaddimatul amma, mukaddima na gabaki ɗaya kenan. Duk littafin yanzu wannan mukaddima da muka yi shine general mukaddima for the whole book, mukaddima kenan na littafin gabaki ɗaya. To za mu zo kuma mukaddima na biyu shine gashi nan, muqaddimatun likitabil i'tiqad, muqaddimatun likitabil i'tiqad mu'inatun liqari'iha alal murad. To da za mu zo mu wannan mukaddima shine na biyu insha Allah zuwa gobe. To za mu zo mu ƙara mukaddima na uku shine yawa shi ma yana ciki, shine kitabu umul kawaidi wa man tawat alaihi min al aqaidi. To daga nan kuma sai mu zo mu sake yin mukaddima na 4, daga nan kuma sai mu zo mu sake mukaddima na 5 kafin mu shiga cikin kitabut tahara insha Allah. Amma wannan mukaddimomi suna da muhimmanci mu gane su, musamman kaga wanda muka yi yanzu nan, mun fito da bayanai akan yadda ya kamata, yawa mun yi bayani akan yadda shi tsarin littafin nashi yake, inda tsarin littafin nashi yake, mun ji wannan. Kuma shawara tun kafin nan mu yi nisa, don Allah wanda zai iya kuma muna son a ce kowa ma ya iya, wanda yake da zimma da himma, don Allah ya kokari ya dinga dan haddace baitocin nan. Ai kokari ana haddace baitocin nan, duk inda ka dauki yanzu kaga wannan baiti 1 2 kaga 1 2 3 4 5, duk inda ka dauki wannan baituka guda 5 1 2 3 4 5 a cikin minti 10 zaka iya haddacewa. Abin da ya rige maka kawai shine muraja'a, ya da ai kai muraja'an su, amma a cikin minti 10 waɗannan baitutukan zaka iya haddace su 1 2 3 4 gashi 5.
10 minutes insha Allah ya ishe ka haddace su. Abin da ya rage kawai shine muraja'a. Wa alam bi anna al-ilma bil mudhakara wa darasa wal fikrata wal munazara. Wato ka sani cewa ilimi ana samun shi ne bil mudhakara, yawan mudhakara, wa darasa da yawan yin darasi, wal fikrata da yawan tunani, wa alam bi anna al-ilma bil mudhakara wa darasa wal fikrata da kuma yawan munazara, tattaunawa da kai da abokanan karatunka. Haka dole sai da muraja'a, sai da muzakara. In ba kawai ilimi bari zauna ba. Hadda cewa yana da sauki amma zaman shi to shine inda matsayin inda aikin yake. Amma dai wannan yanzu kaman baiti 5 din nan insha Allah cikin minti 10 da ka haddace ko minti 20 misali. Don haka kuma yana da muhimmanci don Allah tun kafin nan yayi yawa a fara da kaɗan kaɗan tun kafin nan yayi yawa. Wannan shawara ne mai muhimmanci da nake fatan za mu yi aiki da shi da ni da ku gabaki ɗaya mu samu mu haddace. Allah ya taimake mu. Za mu tsaya anan. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.